sun dauki almajirai barayi suna damun mutane a unguwa ga roke roke to ni ba hakan kyau janna tashi daga bacci je masallaci in yi sallah idan nayi sallah idan na dawo sai ne wanka na shirya na tafi islamiya idan naje islamiya idan na dawo sai in je in ci gaba da harkoki na sunana Ibrahim Bello ni almajiri ne amma wanda ya san abin da yake kaman da safe zan je in yi garuwa da rana kuma idan na samu aikin keke napep wanki sai na je nayi idan na girma a gama makarantar daren da Allah ya ajiye ni ina so ne soja ba na tsoron mutuwa saboda duk inda kake zaka mutu ko ka shiga cikin karkashin kasa ne in dai mutuwa ta zo dole ne ka tafi